ba ƙari ne? Ba za a gano ba. Kai yanzu Sa'idu rayuwar da ka ɗauka kenan? Kai yanzu abin da kai kayi daidai kenan? Ba ka da aiki daga ka jawo min magana wannan ya kawo ƙara wannan ya kawo ƙara ni a gida baka taimaka min ba. A waje kuma kana fita kana jawo min magana. Sa'idu rayuwar da ka ɗauka to ka sani duk abin da kai wa 'ya'yan wasu ba shi za a yi maka ba. Amma dai kolanta na je ka san dai ka je kolanta ka dawo dai akwai yunwan da baka gama warwarewa a cikin ka ba. Na bara ƙara mun ka zo ka hauni da surutu. Yan gari sun ce mun kaza da kaza. Kai a maimakon ka goyi bayana. Wannan goyi bayan ka ba za a goyi bayan ka ba. Ai ba aiki mai kyau kake yi ba. Haba mai gida kai haƙuri ma. Yaro ne dai wannan. Ya madde. Wannan din da zaki ce yaro? Haba kubura. Wannan din da yaro? Ya girma ka. Tunda koyo aka masa aure zai amma yaro ne a wurin mu mana. Kai ne fa kake mazannin uban shi. Ni kuma ina mazannin ma'aifiyar shi. Tunda kaga ba mahaifan bane ka rike shi amana. To ke kike daurewar gindi kenan. Ke ma ai baki banni ba. Ke ma baki banni ba. Kuma na kakalo wa kaina. Ke ma baki banni ba. Baki da aiki. In fita in kalato amma baki da aiki ya almubazzaranci. Yanzu wannan rayuwar da kuka dauka yayi daidai kenan. Allah baka haƙuri. Sai an yi magana ki ce haƙuri haƙuri. Sai an yi magana ki ce haƙuri. To me zan ce mai gida da tanka maka na ga sosai da ka bashi haƙuri. Ni ma ya buge. Ya ban haƙuri. Ya ban haƙuri. Yaya. Saboda yana ga ya ajiye mu. Yana ga daidai yake da ni. Ya kuri yaya. Ya kuri. Allah tsare mai gida Allah ba da sa. Allah baka abin da ka fita nema. Ta mata da yaya kuma yau an yi zuciya. Ina ga anya ba ni bane an ga koyi kuwa. Magana gaskiya ba ma kyautawa yayan ka a gidan nan. Yanzu Sa'idu roban nan haka na tatse maka ita fa dan take ta fa. Sa'idu ai da ko zaka nemi ƙari sai ka bari sai ya fita. Kuma har ga Allah ba ma kyautawa musan fa me muke. Wannan dan wannan. Tsakani da Allah Sa'idu yanzu shawaran da zan baka. Ka fita ka nemi aiki. Ka nemi kuɗi ga ɗan sauran filin ku na bayan nan ka zo ka ɗan gina Sa'idu ga mata a gari kai aurenka. Ka girma dai. Har ke sa da dukai ya Allah. Ai dole za ka zo kai. Wata da yake da yanzu dai duk wannan ba nan ba. Ni na fahimci ba na kyauta ba. Wallahi ba ka kyautawa. Yanzu dai zan fara taimakonsa amma dai kin san wani abubuwan ba za a ce za a rage su duka ba a hankali za a rage. Sa'idu duk ka manta rayuwar wannan duniya da ka shiga ta fataskun din dan wallahi ni ma daga yau Allah da na fara kyautata masa. Kaga shawarwarin da ka bani nan wallahi Sa'idu ka jefa ni a abu da yawa. Dama na dan tankware da ka zo ka fara tankwara ni Sa'idu mu mai da hankalin mu duniya fa wallahi garin barwa wani ne. Wanda bai zo ba ma tana jiran sa balle wanda yake cikin ta ni dai na saduda. To shikenan ni yanzu bari daga nan in bi shi je mu san me za a yi. Wallahi ko aikin mesin din nan ko da ko ba dai roban na bar miki bari in bi shi in je can. Ka fita ko da ruwa ka karisa ka ji wala tausayin ka nake. Wannan hukunci ba fa zan yi sauki a kansa ba. Yana zuwa nan wajen yadda ta ga girman mu ta kawo mana wannan shari'a dole ba zan yi hukunci cikin sauki ba sai na zaba ba don ta riga ba. Haka yake mai martaba. Wannan ba hukunci ba zan sassauta a kansa ba. Tunda bai duba akan abin da Allah ya bashi ba ya ci mata mutunci da zarafi zai zo ya same ni. To gaskiya mai gari wannan bayani yayi daidai amma shi hukunci tunda wannan gari naku ne kamata yayi mu jira isowar nasu in Allah ya kawo su lafiya sai mu dauki mataki mu gani kuma shi hukunci sai an ji na kowa ake daukar na wannan amma ita baiwar Allah nan abin da ta yayi daidai ta yi tunani ta mai kyau da ta kawo kukanta gaban fada sosai ma kuwa wannan dai mu jira zuwa
Yawa to ga sunan ma Allah ya iso wansu. Sarki ya amsa, sarki ya amsa, ɗan talakawa. Sarki ya amsa. Yarinya, ki maimaita a gabansa saboda ya ji da kunnensa ya tabbatar daga bakin ki maganar nan ta fito. To, mai gari, gaskiya abin da bawan Allah nan yake ya ishe ni. Da farko dai mijina ne, kowa ya san mijina ne. Kuma bai kamata in zo ina tona asirin mijina ba, amma wannan babu yadda na iya ne. Dole in faɗe shi. Abin da wannan mutumin yake gaskiya ni kan ya ishe ni. Baya sallah akan lokaci. Zai shigo gida haka kawai zai shigo gida shi ba sallama. Abinci ma an ka ajiye masa abinci ko bismillah nan da ake yi shi baya yi. Ga shigan bayi sai a dinga surute ko shi da wa yake magana Allahu alam sai ya ta magana shi kadai yana ta wake gaskiya abin da yake ya ishe ni bana son wannan abin ya shafe ni kuma an ka masa magana sai ya ce kai dan sanaya shine nace bari in kawo gaban mai gari tunda abu ya fi karfi na a bai fi karfin mai gari ba to kaji malliman wannan layin ku ne to gaskiya kai bawan Allah abin da kai wa iyalinka baka kyauta ba yauwa abin da yake faruwa shine shi zaman aure ana buƙatan adalci da wannan har matar ka tafi ka lissafi ta kawo karanka akan rashin sallah shiga bayi da abun surutu wannan bai dace ba a cikin addinin musulunci to abin da yake faruwa shine zaka ji a halari hadisi ana yawaita cewa kai kaza ka bar kaza kai kaza aka ce mai ahalari ya ce kar ka yi kusanci da fasiki ko abokantaka to wannan fa ya fita daga cikin kusancin ko abokantaka ya koma zaman aure baiwar Allah na hata kawo karanka akan wasu abubuwan da kike aikatawa subhanallahi sallah ka kummace an ce bane ya tabbata ga masallata masu sallan nan su waye ne tara sallah azhar baka yi baka hada salloli uku ka zo ka yi su suma ko oho sallan nan fa sai ta yi kyau ne idan kai kadai ne zaka samu lada guda daya idan kuma fa bata yi kyau ba watso maka kan kaza ai idan ka yi ta a jam'i ladan ka 27 lada 27 to abin da yake faruwa ma mai martaba wannan bawan Allah zamu iya sallaman baiwa Allah da take shi kuma zan zauna da shi daga baya kuma ina so a ja mai kunne da cewa duk ranar da ladan ya kira sallah to ya kasance a sahun gaba sai na ganshi a tare sallah da asuba karfe 4 ka taso ka zo masallaci to ku dakata ni fa ina ganin kawai abin da za a yi ya sake ta kawai aha ranka dade saki kuma mana tunda ba zai iya ba he sake ta yi ranka dade abun bai kaga ba abun bai kaga shi ka ba wallahi ni na san me nake fahimta ai ba haka ake ba ranka dade idan za su yi sake wani ya sake gobe duk garin sai a zama zaura ai gari kuma ya lalace ai ba haka ake ba ranka dade gyara zamu yi a matsayin mu na masu gyara to mallali ma ai wannan layin ku ne dama ka san wai karatu ai to me ya kamata ai yau to gyara za a yi yanda ta yi bayani shi ma mu saurara mu jina shi idan bayani ya zama daya kaga sauki ya samu mu gyara idan kuma bayani ya bambanta ranka dade sai mu yi kokari mu gyara zaman aure ya koma ya gyaru Allah ya gyara mana yawa to kai muna sauraron ka haka ne amma fa mai gari ranka dade mai gari fa ke da ke wannan magana shekaran ya ban yi sallah ba baya sallah akan lokaci haka ne tamam baran ka dade fa yarinyar nan fa taimaka mata ne fa yar gidan lado mai jaki ne fa ga ta kuma kullun dare in ta sharbo fitsari za ka ce garwa ruwa biyu aka juye to na ba lalura ba ne to lalle abin da kai baka kyauta ba abin da nake so da kai ita rayuwar nan masu ahalari suna faɗa ahalari an ce karka yadda kai tarayya ko abokantaka da wanda ya kasance fasiki a cikin al'umma to wannan fa ya fita daga layin abokantaka ko kuma zaman tare ko kuma nema iyalinka ne ta zaman aure me ya kamata da yi bude ku kyautata musu liman yana magana ita kuma bone ta tabbata ga masallata wannan aya ce guda
idan ka zauna ka tara tariku sallati kai sallah, idan fa ta yi kyau ne za ka samu lada guda ɗaya, idan fa ba ta yi kyau ba watso maka tare ka za a yi. Gaskiya ne idan ka bi jam'i kana da ladanka 27, sai ka tsallake wannan ka zo baka yi ta guda ɗayan ta yi kyau, ka tara su daya biyu uku, ina kuma da an dawo wajen wankan tsarki kuma an shiga cikin bayi da abun surutu. Bai dace a wannan gari namu ba. Ya ce gaskiya ne ma. Kwarai kuwa. Sai abin da nake so da ke baiwar Allah, abin da ya faru na ji, mai gari ya ji da kunnansa ga shiru, ki haƙuri, yanzu abin da ya faru ba zai sake ba. Kware da gaske. Zan zauna da shi daga baya, zan gaya mishi abin da Allah ya zana kan aure, zamantakewa da aure. Yanzu wanda gari ba maganar sarki bane, ita za a iya sallama ta je gida, shi kuma zan shananta mai wannan jin rediyo a daina abin da maganar sallah, duk ran da za mu yi sallah dole da dan ya kira sallah in ganshi a sauran gaba zai gyara ayyukansa. Ka san ai layin ku ne wannan, shi yasa ina farma komai a hannunka. Kwarai kuwa. Dole za ka yi kokari a taso da asuba karfe 4 ka zo ka jira a masallaci a yi sallah da kai. Lokacin azhar ka fito, la'asar ka fito. Sai na zauna da kai kuma na bi layi akan wankan tsarki a wani tsari da ke mai shi. Zaka daɗe ina ga alamu. Kuma gaskiya mai gari ya kamata malam liman ya ringa duba shi a sahun farko a masallaci, sai a fa an yi da gaske ya ringa sallah, ka dube shi. Kunkurmin mutumin jeji ne, ka kai fama da kakansa ɗayan aiki. Shi zan raga bai kalan ƴan mutanen mu ba. Allah nan za a iya sallama. Da sallame mu din. An sallame ta ranka zai da ya sallame ni. A'a kai za ka Me daki na ne an sallame ta sallame ni. Dan talakawa. Kai dakata ka saurara. Mu ne nan muka san me za mu yi a nan wajen, kuma mu za mu faɗi abin da ya dace a yi a nan wajen. Malliman, kana ga zai mana wani amfani a nan ne ko kuma su tashi su karasa ne, ce in muka sake ji wani abu kuma hukunci na nima ya biyo baya. Ba damuwa, za su iya tafiya duka biyu, amma da almuru ya same ni. Amma liman man gari ba kan ai guri ya fara duhu ai. To haka ne, dare ya shiga. Maliman ina laifin da lasar da almuru kuma ai guri ya fara duhu. To ka same ni da yamma, da la'asar din ka same ni, sai mu yi magana ni da kai asiri. To ba lafi hira da lasar din. To za ku iya tafiya. Subhanallah. To ranka dai mun gode. Tashi mu je. Ya ta gurin me zai da almuru. Tashi mu je. Tashi mu je. الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا. Mai gida ai na ciki naka ne, wannan kuma na Sa'idu ne, ka san jiya yayi wa mana cefane. Ikon Allah. Ya ce yau kan ai kowa ya taba. Dama haka Allah yake al'amarinsa. Na yi matukar jin daɗi da na gan ku haka. Sa'idu dai gahi Allah ya shirya da ya shiru. Ke ma kuma gahi yadda na gan ki ba haka na saba ganin ki ba. To wannan abu lallai yayi kyau. Na ji daɗin da na gan ku haka. Yayi kyau. Wala ai daman da yin Allah ne. Wannan haka yake. Biyan da ka kai ga lamarin ka ga wani abu, in Allah ya so zaka dawo hanya, to zaka dawo hanya ba makawa. Kaga dai da an yi dai abu dai wanda za a ce ba daɗi, yanzu bai kamata a maimaita ba. To Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Shi ne kawai. Mai gida ta abin da ka san an maka, da Allah ka yafe mana, shi ma daman ya ce zai gaya maka. Kuma maganar yarinyar nan da yake so, yanzu kan tunda Allah ya shirya shi sai ka je ka tambaya. Insha Allah za a yi wannan. Allah ya na ga har ya kusan karasa ginin sa. Ai dole a je a tambaye masa. Gashi karatu kullum. Gashi kuma yayi sallan asuba kullum. Allah sarki. Ai Allah dai nuna mun wannan rana fa. Amina. Mai gida kuma kai ma tunda kana da niyyar kare ka karo wallahi ba komai a akoki ya zama. Kubura kenan yau din. Wallahi ai ikon Allah. Karo mai gida ba komai, Allah bani ta gari. Wai kubura dan Allah ce ce ikon adalci, ni ne mai gida. Ikon Allah.
Allah da ai zan shiga a to ni aljanna sanadin batun ƙari ma ajiye shi a gefe Allah ne gida kai amma na ajiye shi a gefe to na gode Allah saka Allah hada mu aljanna